wanda muka a wancan Assalamu alaikum warahmatullah. sabon malami ne hawa ya ce zai ɗauka to dole ne haka za a yi ba wani abin da za a yi. Yadda abin yake shine idan aka shiga setting sai a shiga network, sai a shiga kan add network, sai a shiga custom, daga nan sai a jera wannan rubutun a gidan nan da gidan nan da gidan nan da gidan nan. Akwai network name, RPC URL, chain ID, symbol da kuma block explorer URL. To nan wajen network name ɗin nan shine SATOSHI chain, capital C ne, testnet. SATOSHI chain testnet. Sai RPC ɗin nan kuma HTTPS ruwa biyu da wa'innan baka ɗin guda biyu ko in ce sanduna guda biyu, sai kuma RPC dot test dot btcs dot network. Sai chain ID ɗinka 1115, sai symbol kuma capital CORE. Sai wannan block explorer ɗin in ka ga dama ka kwafo wannan complete ɗinsa, ka kwafo shi ka zo kai pasting ɗinsa a nan. Optional ne ma shi sa shi wannan ba dole ba ne. Sannan sai ka ce add, sai ka danna wannan add shikenan. In yayi wur zai nuna ya hau kawai shikenan insha Allah. Yawwa Allah ya taimaka.